yadda jarumar Kannywood Hajiya Zainab ta rasu bayan shafe tsawon lokaci tana jinyar ciwon kwakwalwa. Allah ya yi wa ɗaya daga cikin jarumai mata a masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kannywood, Hajiya Zainab Musa, wacce aka fi sani da Zainab rasuwa. Marigayiyar dai wacce tsohuwar jarumar Kannywood ce, ta rasu ne a ranar Alhamis da daddare a Kano a sakamakon tiyatar kwakwalwa da aka yi mata, wadda dama ta shafe tsawon lokaci tana jinyarta, kamar yadda diyarta jaruma Maryam ta taɓa bayyanawa a cikin watan Maris ɗin wannan shekarar ta 2021 a shafinta na Instagram. An dai jana'izar Hajiya But a ranar Juma'a 2 ga watan Yulin shekarar nan ta 2021 da misalin karfe 8 na safe a gidanta da ke daura da asibitin Premier a kusa da titin Court Road da ke garin Kano. Hajiya Zainab dai ita ce mahaifiyar fitattun jaruman Kannywood din nan guda uku, wato Sadiya, tsohuwar matar jarumi kuma mawaki Yakubu Muhammad, da Maryam But da kuma makaɗin zamani Amude But. Kuma lokaci na ƙarshe da aka ga girmawar marigayiyar a shafinta na social media shine a ranar 16 ga watan Disambar 2020, a inda ta wallafa wani bidiyo da ta yi a cikin mota tana tabbatarwa da mutane cewa cutar corona COVID-19 fa gaske ce, don haka kada su yi wasa da ita. Da fatan masu kallo kuna lafiya. Da Allah shawara ce karama nake so bayar. Amma ba lalle bane kowa ya dauka. Wallahi tallahi ciwon corona da gaske ne akwai shi. Saboda haka da Allah jama'a a hattara a hankali, a hankali saboda ita wannan cuta fa ba ta da magani da gaske ne, kuma yawaitar mu yan mutane manya masu kuɗin nan da kika sani gaskiya sun fi mu kiyayewa. Mu talakokin nan ba ma kiyayewa, sai mu ce ai ba komai ba menene, to wallahi da komai babu komai din anan ake yin komai. Dan Allah dan Annabi wanda ya samu wannan sako, dan Allah da Annabi ya gaggauta daukan mataki na sa takunkumi, wanke hannuwa idan zai tari ya kare hannunsa daga hannunsa. Dan Allah da Annabi, da Allah ina ganin ana daukan yara zuwa wayansu wurare daban-daban wanda bai dace ba. Da Allah a kiyaye, a hakura wannan annoba ta tafi tukunna. Allah ya yaye mana ita, muna ta addu'a. A bari a hakura, duk inda za a je din nan ba shi da wani muhimmanci fiye da lafiyarka. Dan Allah da Annabi a ci gaba da kiyayewa, kuma mu ƙara da addu'a. Mu ƙara yi da addu'a. To ubangiji Allah, ubangiji ka yaye mana. Allah kuma ya muku albarka. Allah muku albarka. Nagode. Bayanan labarin rasuwar ta dai ya girgiza 'yan fim matuka, wanda da yawansu suke kira da mama, kuma an ga fuskokin da yawansu a wajen jana'izar tata da aka gudanar a makabartar unguwar Gyaɗe-Gyaɗe da ke Kano, wanda suka yi addu'a da fatan Allah ya ji kanta ya kyauta makwanci tare da bawa 'ya'ya da jikoki haƙurin dangana. To mu ma daga nan tashar Nagudu TV muna mika sakon ta'aziyar mu ga iyalai da 'ya'ya da 'yan uwan marigayi Hajiya Zainab But, da fatan Allah ya kai haske kabarinta ya ba ta dacewa da rabon da mamatan daren Juma'a ke rabauta da shi. Amin.